kar ku manta ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci. A ranar 16 ga watan Oktoba, shekara ta 2022, kotu ta yi watsi da shari'ar EFCC da gwamna Saminu Taraki, tsohon gwamnan jihar Jigawa. EFCC tana tuhumar tsohon gwamnan jihar Jigawa, gwamna Saminu Taraki, da sace naira biliyan 36 daga cikin account ɗin jihar Jigawa. Wannan shari'a tasu ta fara ne tun daga shekara ta 2007, kafin Obasanjo ya sauka daga kan mulkin shi. A lokacin ana shirye-shiryen zaben marigayi shugaban ƙasa Yar'Adua. Kar mu manta cewa tsakanin Obasanjo da Saminu Taraki akwai alaƙa mai kyau a tsakaninsu. To abun mamaki ne yadda Obasanjo yana tsakar mulkin shi da fawa da komai, har EFCC za ta yi masa Saminu Taraki barazana. Saboda haka, kafin mu yi nisa mu zo abubuwan da suka faru a yau ɗin, yanzu halin da ake ciki a wannan shekarar, bari mu ɗan taɓo baya kaɗan mu ji wata irin alaƙa ce a tsakanin Obasanjo da shi kanshi Saminu Taraki. A tuhumar da kotu take yi wa Saminu Taraki, tana tuhumar shi da amfani da kamfanoni guda uku: Alkel Construction, INC da kuma Wildcat Construction. Kotu tana tuhumar shi da amfani da waɗannan kamfanonin guda uku, waɗanda a ɓoye duka kamfanonin shi ne, ya yi amfani da su ya wawashe ne naira biliyan 36. Ta kai ga har yana ba banki damar ya ba waɗannan kamfanoni rancen ne biliyoyin naira da sunan gwamnatin jihar Jigawa. Kuma waɗannan kamfanonin guda uku a shekarar 2006, mai gidan shi Obasanjo ya ba shi license na haƙar mai na rijiyoyin mai guda biyu da sunan waɗannan kamfanonin guda biyu: INC da kuma Wildcat. A shekara ta 2006, mai gidan shi Obasanjo, saboda mai gidan shi zamu ce tunda alaƙar su ba wanda ya san yadda take, amma an san dai suna da alaƙa mai kyau irin ta mai gida da yaran shi. Saboda haka, a shekara ta 2006, Obasanjo ya ɗauki license na rijiyoyin mai guda biyu, ya ba ɗaya daga cikin kamfanonin Saminu Taraki, INC, domin ya haƙi mai. Waɗannan rijiyoyin mai masu lamba Block 252 da Block 292, kuɗinsu dala miliyan 105, kuma inda ce dala miliyan 105 ta wancan lokacin da dala tana naira 101 a kuɗin Najeriya, ba ta wannan lokacin ba, domin in ka maida su kuɗin wannan lokacin ba ƙananan kuɗi ba ne. Aka ba shi waɗannan rijiyoyin mai guda biyu a kan ya fara haƙan mansu. Aka ba wannan kamfanonin INC, wanda wannan kamfanin na Saminu Taraki ne. A dokar Najeriya, in aka ba ka rijiyar mai ka fara haƙa, sai ka biya kashi 25 na kuɗin kafin ka fara haƙa. Amma Saminu Taraki da ya tashi sai ya ba da dala miliyan 20, wanda ko kashi 25 ɗin bai kai ba, ya ci gaba da haƙan mansu. Me ya faru tsakaninsu? Ba a sani ba. Da aka tambayi gwamnati akan wannan abu, ta ce akwai ainihin wata yarjejeniya ce ta musamman tsakaninsu da INC. Wace irin yarjejeniya ce ta musamman? Babu wanda ya sani. Domin lokacin da gwamnati dama take so ta ɓoye abu, kalmar musamman tana yawan bayyana a ciki. An yi tsari na musamman, za a yi tallafi na musamman. Duk lokacin da gwamnati ta ce ma abu na musamman, to akwai ayar tambaya a ciki. Alaƙar Saminu Taraki da Obasanjo ta fara ne lokacin da aka kama Saminu Taraki da miliyoyin daloli. Waɗannan miliyoyin daloli na tsohon shugaban ƙasa Abacha, tunda ana tuhumar Abacha da ɗibar kuɗaɗe da yawa na ƙasar nan da ɓoye su a wurare daban-daban. Maganar satar da Abacha ya yi da kuma ɓoye kuɗaɗe za mu yi maganar ta wani lokacin, domin akwai sarƙaƙiya mai yawa a ciki.
turawa sun faɗi abinda suke so, jama'a kuma na duniya wasu sun yarda wasu basu yarda ba, amma mu ma za mu yi taron magana a kai. Saboda haka aka kama Saminu Taraki da waɗannan kuɗaɗe. Waɗanda suka kama Saminu Taraki da waɗannan kuɗaɗe da suka bincike shi, gwamnati kenan ta bincike shi akan wannan kuɗaɗe. Me ya faru a wannan bincike babu wanda ya sani. Abinda dai ya faru shi ne Saminu Taraki ya tura naira miliyan 20, sorry ba naira ba, dala miliyan 22 a cikin akaunt ɗin Obasanjo ta hanyar ɗanɗa Uba, special assistant na Obasanjo. Aka nemi gwamnati ta yi bayanin yaushe ne za a kai Saminu Taraki kotu a tuhume shi akan wannan kuɗi na Abacha, amma gwamnati ta yi shiru ba ta ce komai ba. Ta ma yi baris da magana gabaki ɗaya. Tun daga lokacin alaƙar Obasanjo da Saminu Taraki ta ƙara yin ƙarfi sosai, kuma wannan alaƙar ta ƙara taimaka ma Obasanjo lokacin da ya yi ƙoƙarin komawa mulki karo na uku, third time kenan. A lokacin kowane sanata a cikin a can majalisa babba ta Abuja an ba shi naira miliyan 50-50, amma Saminu Taraki shi tallafi ya bada na naira biliyan 2 domin a samu wannan tattam ɗin. Kaga kowa ba shi aka yi, amma shi Saminu Taraki bayarwa ya a matsayin tallafi. Wannan shi zai ƙara nuna ma ƙarfin alaƙar da ke tsakanin Obasanjo da Saminu Taraki. To amma kuma da aka zo shari'ar a shekara ta 2007 lokacin da EFCC ta matsa ma Saminu Taraki ta kama shi ma ta kai shi kotu, Saminu Taraki ya yi kurarin cewa zai fasa ƙwai. Kuma in ya fasa ƙwannan in ya fallasa har jikin Obasanjo. A dalilin haka lokacin Obasanjo ma baya ƙasan nan yana dawowa ya kira Nuhu Ribaɗo. Ya ce ma Nuhu Ribaɗo wannan shari'ar ta Saminu Taraki da Allah abita sannu-sannu. Abita a hankali, me wannan kalmar take nufi ba mu sani ba, amma daga shekara ta 2007 wannan shari'a ba a ƙara yinta ba. Iyaka aka ce Saminu Taraki ya tsere ya ɓoye, ba a san inda yake ba. To amma kuma abun mamaki, sai shari'a ta dawo a shekara ta 2017 bayan kusan shekara 10. A ina aka kama Saminu Taraki ya je taruwa Abuja. To wanda ya ɓoye me zai kare je taruwa Abuja, kuma shin yaya za a yi ɗan siyasa kamar wannan ya ɓoye? Saboda haka irin ɓoyewar ba mu san kowace iri ba ce, amma dai kalmar ɓoyewa aka yi amfani da ita. Kuma abin da zai ƙara ba ka mamaki shi ne su dai ɓarayi da wanda ya saci kaza da wanda ya saci ƙasa gaba ɗaya har ko da yaushe ɓoyewa suke yi, halinsu iri ɗaya ne, gudu suke kuma ɓoyewa suke yi. A yi ta nemansu, Allah ya kiyaye. Sannan abin baƙin ciki yanzu a wannan lokacin wannan shekarar irin ambaliyar da aka yi a Jigawa, wannan kuɗi da aka ɗiba kusan naira biliyan 36 ta wancan lokacin 2007 irin taimakon da za ta yi, da a ce a lokacin an yi amfani da ilimi za a iya yin hasashen cewa wannan ambaliya nan gaba akwai yiwuwar ta faru, a yi abubuwa za su iya kare jama'a da wannan ambaliyar. Kai su kansu ko rafuka da kogunan da suke ɗibar wannan inda an yi irrigation noman rani an yi tunnel ɗinsu biliyan 36, wurin da za ta ɗiba na irrigation yana da yawa, faɗin ƙasar da za ta ɗiba yana da yawa. Amma mutanen nan daga su sai iyalansu sai ƴaƴansu sai masu gidansu iyaka kenan su ɗiba kuɗin su je su yi shagalinsu, talakawa ko uku ba abin da ya dame su. In sun nemi mutane to siyasa ta zo. Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Wannan a nan za mu tsaya a yau game da shari'ar Saminu Taraki iyaka kenan. Sai kuma nan gaba in muka dawo za mu ƙara taɓo wasu ɓangarori da kuma wasu jama'ar. Allah ya sa.